soyayya ta wuce haka zinare ko ma azurfa ni tarayyar mu har abada ba komai ke na zaba soyayya ta wuce haka zinare ko ma azurfa. Mata, salamu alaikum. Ya ne? Kwana biyu fa. Ya garin ya aiki? Daga ina haka zuwa ina? Ni kuma yanzu sauko ta ke nan France. Ce ne sauko. Ya kike? Wallahi kina da kyau kin haɗu gaskiya fa. In ba damuwa za ki iya bannan baki mana zan iya kiran ki da anjima saboda yanzu ina sauri ne ina so in kai Dangote ina so je da Dangote mai wata magana. Bannan baki. Ai nake ga miki kin dace. Ki kwata da hankalinki. Baba na ki ba Dangote shawara. Dole harkoki na kasan nan muke yi. Ai na ga miki aiki ni sa'a zan cika miki mota da zinariya kawai. Ai ni ke nan. Ki bari kawai. Ai ida garin nan ne. Kaf garin nan. Ni ke magana a ji. Me gadi. Baba na ya ce ka je ka wanke min mota ne yadda. Ai. Me gadi na. Il la voiture. Donc toi tu es gâté, tu es tailleur de voiture, puis tu les traques. Attends ma chérie. Moi je n'ai pas de temps pour ça. Attends. C'est ceux qui ont voiture pour lui. Ma chérie, attends, pardon, attends. Kai na rinse da Allah kai sa kai ina ni abokin wasa kai ne kawai za ku zo ka bata min harka ina abokin wasa kai ne Duk wasu mamaki lokaci yayi da za su mamaki sun yi tunanin da bamu da aiki sun manta Allah ne ke da mulki bana son dawi